Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ga bidiyo lokacin da aka yi waje da hoton Ganduje daga ofishin APC, lamarin da ya janyo cece kuce a kafafen sada zumunta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani bidiyo da ya yaɗu a kafafen sada zumunta a ranar Litinin ya janyo cece kuce, inda wasu ke zargin an karɓo kwangilar rusa Arewa. A cikin bidiyon an ga wani sanye da coat wadda ake kyautar zaton jami'in tsaro ne yana sauke hoton Abdullahi Ganduje daga ofishin shugaban APC na kasa. Bidiyon da Shehu Tijjani Sharif ya wallafa a shafinsa na Facebook ya nuna yadda aka yi waje da hoton Ganduje daga ofishin 'yan kwanaki bayan sanar da murabus dinsa. A wani mataki da ba a yi zato ba, Abdullahi Ganduje ya yi murabus daga makamin shugaban APC nan take. Ganduje, tsohon gwamnan Kano, ya ambato dalilin na rashin lafiya a matsayin dalilin murabus dinsa, yana mai cewa yana buƙatar mai da hankali kan kula da lafiyarsa. An zaɓi Ganduje a matsayin shugaban APC a watan Agusta na 2023, yayin da jam'iyyar APC ke fama da rikice-rikicen cikin gida, in ji rahoton Premium Times. Duk da cewa takardar murabus ɗin Ganduje ta danganta da manakisa ga matsalolin rashin lafiya, majiyoyi sun nuna cewa takaddamar siyasa a jam'iyyar ne ya tilasta mishi yin murabus. An kuma danganta murabus ɗin Ganduje da karkatar da kuɗaɗen jam'iyyar, inda aka rawaito wasu 'yan jam'iyyar suna nuna rashin amincewarsu da irin kuɗaɗen da ofishin ke kashewa. Musamman ma 'yan takarar kananan hukumomi Abuja sun koka game da tsadar kuɗaɗe da ake bukata domin samun tiketin takarar shugaban karamar hukuma. A tsakiyar tattaunawa kan dalilin murabus ɗin Ganduje, sai kuma aka ga bidiyo da ake nuna cewa an cire hoton tsohon shugaban APC daga ofishin jam'iyyar. Legit ta fahimci cewa an yi waje da hoton Ganduje ne a ranar da sabon mukaddashin shugaban APC na ƙasa Ali Bukar Dolari ya kama aiki. A rawaito cewa Ali Bukar Dolari ya jagoranci taron kwamitin gudanarwar APC na ƙasa NWC a karon farko bayan karɓar ragamar shugabancin jam'iyyar. Yayin da Ali Bukar Dolari ke zaune akan kujerar shugabancin APC, wani jami'i ya zagaya ta bayansa ya sauke hoton Ganduje tare da fitar da shi daga ɗakin. Daga bisani aka sake ganin jami'in ya matsar da hoton Ali Bukar Dolari zuwa inda aka cire hoton Ganduje. Kamar dai karin maganar Bahaushe mai cewa mai wuri ya zo, mai taburma ya naɗe. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.